wai arne ba ka salla ba ka salafi, ashe arne ba ya cin abun mai sallah. Komi za ka yi ka ambaci Allah, ni na san abun kawai ya baci, ko ya baci mai yawan ne naka. Allah ba ya sa musulmi kumiya, Nijar kasar musulmai dai ce, mu ba mu san fada ba balle yaƙi, yaƙi na arnawa ne, wanda ne to ba su san gabas ba balle sallah. Kukan bindiga abun tsoro ne, ai haka wanda ma ya saba. Kai bar kuka Allah na nan, wai irwaye bar kuka Allah na nan, wai irwai. An kashe rayuka kasar mu ta Niger, wani ya bar garin su domin yaƙi, lalle ya bar garin su domin yaƙi. Mata an kashe su domin yaƙi, wallai to an kashe su domin yaƙi. Yara an kashe su domin yaƙi, su ma to an kashe su domin yaƙi. Wasu sun zama guragu domin yaƙi, lalle to wasu sun zama guragu domin yaƙi. Kai bar kuka Allah na nan, wai irwai bar kuka Allah na nan, wai irwai. Polisa an kashe su domin yaƙi, lalle to an kashe su domin yaƙi. Shandarmu an kashe su domin yaƙi, su ma to an kashe su domin yaƙi. Binis ma an kashe su domin yaƙi, wallai dai to an kashe su domin yaƙi. To balle uwa uba ma soja, kai bar kuka Allah na nan, wai irwaye bar kuka Allah na nan, wai irwai. Ka duba naka ne gidan shi a iske shi, ka duba naka ne gidan shi a halbe shi. Di ɗan ƙasa idan kun duba, gori ne guda ya ceci ƙasar shi. Ashe mugu shi ya san mafancin mugu, iyan Nijar ba a cin kuhilin yaƙi, sai dai inda yaudara za a ci ku. Wuta sojin Nijar, kuma ya gare ku ba ku da tsoro. Wuta sojin Nijar, kuma ya gare ku ba ku da sarau. Mai sabon gatari ka daina haye tsamiya, in ka ƙi gatarin ka zai lauyewa. Haba 'yan Nijar na komi za ya wucewa wata rana. Kai bar kuka Allah na nan, wai irwaye bar kuka Allah na nan, iyaye iyaye Allah na nan. Kai bar kuka Allah na nan, wai irwaye bar kuka Allah na nan, iyaye iyaye Allah na nan. Kai bar kuka Allah na nan, wai irwaye bar kuka